SAA. A nan ne makarantar firamare na har zuwa university da ma makarantar islamiya. A nan na kamu da ciwon da har na koma ga Allah ba zai warke ba. A nan mummunar tarihin da ko mutuwa bai isa ya canja min ba, balle wani ya canja har ya kafu cikin rayuwata. To amma wani irin ciwo ne kika gamu da shi da naji har kina cewa har ki koma ga Allah ba zai iya warkewa ba? Dan Allah, me mace za ta yi muku kusuta tsakani da Allah? Me mace za ta yi muku ku riƙe mata amana? Duk da irin so da ƙauna da kulawa da mace take samu a gurin ɗan namiji? Ba wani namijin da ke son mace tsakani da Allah, idan ma kana zato ka daina. Na ji daɗi da ta kawo kanta, domin abin da bata sani ba shine ko bata kawo ƙarata ba, ni zan kawo ƙararta. Ƙarya kake, me yasa tuntuni baka kawo ƙarata ba? Soyayya.